Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na fadin duniya. Suna na Zara Usala fanta maka kamar yadda kuka sani da Adaman Kamai. Ni dai Adaman Kamai yar gwagwarmaya ce, ina kika fito nema ina zaki nema. Dan haka in mafadin magana wawa ne kada majiyinta ya zama bashi da hankali. Ku biyo ni. Wannan ita ce sana'ata wacce na shekara sama da 36 ina yi. Wannan ita ce sana'ata, a ciki nake komai da ita. Allah ya rufa min asiri tun kafin masana'antar kannywood. Wannan ita ce sana'ata, kowa ya sani ni yar gwagwarmaya ce. Mali, Niger, Burkina Faso, Chadi, Kamaru, Kotono, ba inda bana zuwa wajen kasuwanci. Don haka masoyana kada ranku ya ɓaci dan kuna ganin wasu abubuwa da suke faruwa. Ita ɗaukaka kowace da yadda take zuwa masa, amma roƙon Allah nake subhanahu wata'ala ya ƙaro dubun mahassada, saboda ni wannan yanda ka san an zuba min taki, wannan taki ne, saboda ni in mahassada na suka ƙare wallahi na mutu. Allah ya ƙaro dubun hassada da baɗiya. Hasko min nan. Yawwa, kamar yadda kuka sani dai, har kullun ni a cikin kasuwanci nake, har abun sallah ban fasa sai, har mafifici sayarwa nake, har da asusu in kuna so kun gan su, har gulab na wuta sayarwa nake ga su. Sana'a ta ce, mu je ta can side din. Bini. Ina ga. Yawwa. Kamar yadda kuke gani. Nan ba komai bane sai takalma. Kun gan su? Kun gan su buhu guda? Nan duk takalmi ne. Dan haka ni yar gwagwarmaya ce, kowa ya sanni akan gwagwarmaya da kasuwa. Da zalunci ne aiki na da ban kawo yanzu ba. Shekara ta 36, wannan mota ta 41 nake hawa. Duk wanda ya sanna industry a kannywood akan mota ya sanni, kuma da wannan sana'ar ya ganni. Wannan ta 41 ne, na zo industry ina da mota 3, duk sauran akan idan su nawo, kuma ba wanda ya ban kyauta da kuɗi na nake hawanta. Dan haka masoyana na duniya, dan Allah dan Annabi, in za ku bani shawara ku biyo ta hanyar da ya kamata in samu sakon ku cikin sauki domin na fahimta. Biyo ni. Mu idan babu hassada ba za mu taɓa cin gaba a rayuwa ba. Kun gani nan duk kaya ne, ni ba ni da gurin da zan ɗauki mutum ma a cikin motata, ba ni da gurin ɗaukar mutum saboda ba ni da lokacin shi. Sana'an nan ita ce uwata, ita ce ubana, da ita nake komai. Harkar kannywood in ta samu in yi ta, in bata samu ba kuma in batta. Wannan shine gaskiya. Don haka masoyana na faɗin duniya, ina mai baku hakuri. Duk abin da kuka gani kan ranku ya ɓaci, amma ku sa a mizanin